A safiyar yau dinnan ne wani daga cikin mutanen da suka jikkata a harin da aka kai karamar police station ta Dadin Kowa ya riga mu gidan gaskiya wanda jimillar waɗanda suka mutu ya kai kimanin mutum 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A satin da ya gabata cikin shirin Dadin Kowa. Sabon Salo. Ya kamata malam a sama wa yaron nan wani abu da zai rika yi don ya rike kansa ko da karamar sana'a ce. To ai ke mahaifiyarsa ce. Sai ki je ki samo masa. An faɗa muke neman sana'a in abu ne mai sauki sai fa an biya kuɗin koyarwa. Me ya same ka me haka? Dan Asabe. Tare mun. Me zan tare? Gini faɗowa zai inna. Subhanallah dan Asabe. Rubtowa zai inna. Dan Asabe. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, wa zai kira malam? Dadin Kowa. Sabon Salo. Hannu rake yayi. Ka gan su ko? Gani kai. Ai kuɗi ko ƙanshin su naji ina gane su ballanta na an gansu da ƙwaye ido na. Ba wannan ganin nake nufi ba, ganin yawan su cif 200,000 ne. Masha Allah, abu yayi kyau. To ba ni mana. Haba ma Nura, ka bani mana to. A'a, ba zan baka ba, ai sai ka saka hannu. Haba ma, wannan irin saka hannu Nura. Da shi ne fa kawai fa. Wannan shine ka'idar, dashin zan baka kuɗi haka kawai baka saka hannu ba. Wannan saka hannun da zaka yi shine zai tabbatar da cewa kai ne ka amsa. Amma kafin ka saka hannu ka karanta ka'idar tukunna. Idan fa ake yadda. Ka san ni ban iya karatun nan ba fa. Kawai ka karanta mu. Ni Malam Ayuba mai gadi, na amshi kuɗin dashin da muke yi da malaman makaranta naira 200,000. Zan rika zuba 20,000 duk wata. Bisa yarjejeniya da muka yi sabawar hakan. Haba ma Nura. Sai ka ce ko ni kuɗin gado. Menene izafi haka? Wannan shine ka'idar. Idan baka yarda ba a baka kuɗinka a ba wani ɗaukar. Ai ba ai haka ba. Me izafi kawo in sa mi kun ba ni takardun sa yawwa. Na haba. Me ne ma ai ma Na'am. Wai ita wannan har yanzu bata fito bane? To ga alama nan kuwa kana gani? Ta ce ita cikinta ya tsufa ba ta iya bacci da daddare, don haka sai da safe ne take samu ta yi bacci. Zo ki taso min ita. Na taso maka ita? Lafiya? Ba na son yawan magana. Ai dai kin ji abin da nace ko? Gaskiya baban Badar ka yi haƙuri. Ni ba zan iya zuwa na taso ta ba. Kai ma fa ka san cewa kanwar mu ni da matan nan ba ta jikuwa wuri daya. Amma kuma kana so ka dinga saka ni a sabgarta. To ai shikenan. Malam Ayuba. ma Nura. Baka wuce ba? Yanzu nake son tafiyar da. Shikenan. Yau. Alhamdulillah. A'a, Ayuba dan dakata. To, Amma dai maganar da muka yi da kai ita za ka yi ko? wace a ciki? Maganar buɗe shagon sayar da kayan masarufi da na baka shawara. Ayuba kana da iyali. Bai kamata a ce kana zaman jiran albashi ba. Haka ne. Amma dai me? ai ina nufin ina kan shawarar da kaban ne. Dan yanzu ma kan batun wato kama shagon zan yi. Sai kuma in ga ya za a yi. Hakan yayi kyau. Ba a fata shi ba. Ai na barwa yaron nan iluwa.
ya jire min aikin na. To shikenan. Yawa nura. Ke lafiya menene? Asabe ne ya mare. Dan Asabe. To ai saki mana shi Allah ai halinki ne ya ja miki. Iye, lafiya Malam Musa ka zo ka nemi wannan bugun kofa da sassafe? Magana nake so za mu yi da ke. Magana kuma kamar yaya? Baraka. Na'am. Wai ni wata nawa mace ke yi da ciki a jikinta kafin ta haihu ne? Iye! Cikin lafiyayyen ciki dai ana iya haifarsa daga wata 9 zuwa 10. Amma kuma akwai daga cikin mata wanda cikin sa yake kaiwa wata 11 zuwa wata 12, wanda shine zaka ji Hausawa suna kiransa da cewa shekarau. Amma gaskiya yana matukar wahala kafin a samu daga cikin mata wacce take kai wannan lokacin bata haihu ba. To kin ji. Ban gane me kake nufi ba. Zaki fahimta. Yanzu ina so ki gaya min wannan cikin naki watan sa nawa? Wace irin tambayan wulakanci ne wannan Malam Musa? Babu magana wulakanci. Ina so in fahimta ne domin na gaji wallahi da wannan tsotson da ake mun. Ka gaji da daukan wahalar dan naka kenan. Wahala ki dai. Kuma a lissafi na wannan cikin naki watan sa 10. An zo wajen. Uwar gulma an yi halin kenan. Kalle ni da kyau samun ido cikin ido ƙarya zan miki duk wani munafurci da ke kitsa shi a cikin gidan nan na sani Kanki ake ji. Rabu da ita Baraka. Duk wani shure-shure ba zai hana mutuwa ba. Ki shiga ki shirya yau da ni da ke da Baraka za mu je asibiti sai an lissafa min watannin wannan cikin naki. wallahi ba zai yiwu ba babu inda za ni matsala ta da kai kenan wallahi ana faɗa ma ka hau babban layi ka tsaya kana wani sanya gaba ɗaya kana wani jin tsoro ka tsaya ka balangwaje ka gane ai kuma ka tsaya kana wani tittidiwa kana wani tsoro wai ka ce wani magwam kaga malam ka banni in ji da matsalar da take damuna kawai kai aka faɗa ma kai ɗaya ne kake da damuwa ni ma fa inda ganin nan mugun matsala fa nake da shi fa ka gane ko saboda gaba ɗaya yanzu inda ganin nan ban da kush babu taba ka gane ai kuma ka san harkoki sun tsaya wai yanzu ya zami ne abokina kai ka sani kai ma fa za ta amfane ka fa saboda inda ka ɗauko caji yanzu hakan nan ka ɗauko zafin kai ka gane idan ba samu kai ka tuttuje ka balangwaje ka hau network ba wallahi da mugun matsala gaba ɗaya dai ka ringa jin kanka a cakwakiya wallahi tallahi yanzu ka gane abin da zai faru kawai tashi ka zo mu ware mu je ko da biyu mu samu ka gane ba inda zan je idan za ka tashi kai tafiya ka tashi na fahimce ka kai dan san diki ne ka gane to amma ba matsala ni zan samu in take yanzu ka gane ko da rap ɗaya ne in je in samu ka gane idan na je na dawo za mu yi babylon idan ba mu yi babylon din ba ma zan san ma kila ka gane a saboda kai dan eya ne saboda ka ni yanzu ba na wari ka gane koya gaskiya ne yaro na kai ma kana da hazaka sosai za a je da kai gani ma ina so harka aike na raba harka kai ka san me raba harka kuwa babban aiki ne ba sai mai babban kai na gari sai na samu kuɗi kai yaro karatun ka bai je gurin ba da zarar ya kai za a saka ajin ka gane ku a rasa aika ruwan kurin barin dan je nan bayan dan balangwaje dan sanya kai na yi ka sa ido sosai ka ji ko
Kulwa? Na'am. Kukan me kike haka baki je makaranta allo ba? Ni yunwa nake ji kuma ban karya ba. Aba Kulwa, dan kina jin yunwa kuma sai ki ki zuwa makaranta. Kuma ma duka na akai. Duka? Waye doke ki? Dan Asabe mana. Shige gidan, shige mu je gidan. Sabuwa. Na'am. Haba malam. Irin wannan kira haka lafiya? Waye da ki wannan yarinyar? Haba malam. Wato duk fa abin da ɗan Asabe ke a gidan nan ke kike goyon bayansa. Dan kun ga yarinyar nan babar ta bata a gidan nan shine za ku dinga azabtar da ita haka ko? Gaskiya malam baka yi min adalci ba wallahi. Ba za a yi miki din ba. Sabuwa ki hankali da kanki. Wallahi ki hankali kin san sani halina sarai wallahi. Ke kuma ya haƙuri kin ji? Ya haƙuri kulwata. Ya haƙuri. Ya haƙuri kulwa. Haba. Au, ya haƙuri ni na ma manta. In gwa naira 20. Ki je gidan ta baki sai wai naki cikin ji? Maza je ki. To malam mu kuma fa? Ki sai wai na gidan ta bawa. Kaga yaran fa basu karya ba suka fitar da gidan nan. To ba ni da shi. Ba ni da shi in kuma ni za a dauka a siyar su karya to sai ki gaya mun. Ba ni da shi. Me za a baka? Ina uganka yake? Ya tafi ya je sha ruwan sanyi. Ruwan sanyi kuma? Ba ga ruwan sanyi na makuna sai wa nan? Kansa ne dau zafi ya tafi ya je sanya shi. Lalle yaro sabon ya kai rake ne kai. In wannan 1000 ne ka ajiye mai, ka ce in ji geto. Ka ajiye mai. Kai in goda Allah ba ni ruwa. Yawwa an gaishe ka kaji. Hansatu! Magana nake miki Hansatu. Idan baki fito daga cikin ɗakin nan ba, zan miki rashin mutunci. Hansatu! Haba baban Badaru. Bai kamata ka dinga ɗaga muryarka haka ba. Ya zaki cin haƙura? Ni na zama ya ɗan sakare? Dan Allah. Dan Annabi. Jikin wallahi kin tsara da miki. Yau ko ni ko Hansatu a gidan nan. Idan ta fi ƙarfi na, ai ba ta fi ƙarfin hukuma ba. Ni dai yanzu abin da nake so dan Allah, ka zo mu shiga ɗaki. Ka karya kumallo. In ya so duk hukuncin da zaka ɗauka sai ka ɗauka. Bai kamata ka dinga hayaniya cikin ka ba komai ba. Dan Allah, kar ka ce komai. Ki kuskure ki bata min kaya. Malam, wai wannan kulle da kake ta yi kwana biyun nan fa. Lafiya? Na ga maka masa sabbin dinkuna fa kai. To idan na yi sabon dinki sai me? Ayo ni ma sai kai mun. Tunda ce aka idan ka ci in ci, idan ka saka ni ma in saka. Haba malam. Yaushe rabon da kai mun dinki a gidan nan tun faɗan Asabe yana goye. Ya isa sarkin iya zance. Ki tattara duk maganar ki sai na dawo. Baba ya saka kayan sallah. Gidanku. Ina makarantar na kun da gida yanzu? Malam na ta'ala ne ya koro mu kudin Laraba. Nawa ne? 50. Wato kai 50 shi 50 100 kenan ko? Wai ya ce. Karbi. Wai ma ya ce yana bin kudin Laraba na sati 6 wai ya ce kuma ba mu kawo ba kan mu dawo. Wato kai 300 shi 300 600 kenan. To sai kai lissafi da sauran dan na san su ma suna nan tafe yanzu. Su ma ya koro su. Ka gaban naira 100 ta. Ba nan. Idan aka yi albahi sai in hada in biya. Haba malam. To wai kiwa yasa da ke ne a cikin wannan maganar? Haba. Wallahi kyauta ina cikin matsala. Bala'in Malam Musa ya tashi kuma babu alamun zai banni. Haba Hansatu. Ke kuwa sai ka ce wata gara? Malam Musa kike jin tsoro haka? Kin san ya aure ya janye hannunsa a kaina. Idan ya kore ni fa. To gaskiya kuma fa da gaskiyarki. To amma ke me zai hana ki je ki bi su? Kina ji na?
zan gaya miki yanda za a yi. Amma ki bari sai an jima saboda yanzu ana min gyara a gida ne, kin gane? To shikenan. Yaro ya aka yi. Ina wuni? Bar wannan gaisuwan bata da amfani yanzu. Ina goga? Ya tafi wani guri. Ya tafi wani guri? Ashe dama wannan sabon shagon kuka dawo? Na je wancan shagon na tarar MTI shi ne aka min kwatance wai kun dawo nan. Akwai Zabos Boss. Me kuma Zabos Boss? Kai baka san Zabos Boss ba? To yanzu ka san abin da zai faru ne? Yanzu ka gangara kasar layin nan ka gane? Zaka ga wata mai fura. Kana ji? Ka ce ta dawo ma na naira 50 ta sa ma siga dan kadan ka gane ni kuma zan shige ciki in duba ko zan ga Zabos Boss ka gane ai yanzu ka samu ka fasa a 150 ka ware kai sauri ka gane ai kar ka bata mun lokaci ba ka gane. Salamu alaikum. Ashe kai ne sassafen nan? Kowa zai zo in ba ne ba amaryata. Ko ba haka ne? A to. Ina kwana? Lafiya An kalau. tashi lafiya. Na shammace ki ko? Kwarai da gaske na menene wannan Ayuba? Au, har kin manta maganar da muka yi da ke? Ai tunda na koma gida sai na kasu barci, na dinga tunanin ki. Na ce kai bari da je banki in ciro kuɗi. To shine kuɗin da na ciro na kawo miki. Har nawa ne wannan? 150 ne kamar yadda kika bukata. Da kuɗin sadakinki da na lefe gaba ɗaya. Kwarai da gaske. Ai kai yanzu ka gama komai. Abin da ya rike daurin aure. Inda shi kake sa daura auren Mala Ayuba? Ani ko yanzu ne wallahi a daura na tunda na gama komai. Matsalar dai guda ɗaya ce. Ka sai ya kamata a ci na ɗayan gyaran jiki da kuma gyaran gida. Ƙwarai ko fa. Nan da sati guda haka sai a daura. Wato Allah ya kai mu ai kamar yau ne amma ya kamata ki min iso mu gaisa da magabata domin su fara sabawa ko? Ba matsala amma fa sai dai ba sa gari sun je ƙauye amma nan da jibi za su dawo sai ka je ka gaishe su. Ba komai idan suka dawo sai in je. Tani. Na'am Mala Ayuba masoyi na. Tani. Wato rana ne kamar ce mun zama ango da amarya ko? Sai ma kuwa kwarai in gaya maka masoyi na rabin raina. Malam Musa. Yaya? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi tsoron asibitin nake ji ne, kar a yi min allura amma yanzu na yarda mu je. Kin kwaci kanki. Dan wallahi shirya wannan da nayi police station zani. A zo a fitar mun da ke daga gidan nan da ƙarfin tsiya. Haba Malam Musa, kamar wacce ta yi sata? A bar maganar, je kiki shirya ki zo mu tafi. Wai kai har yanzu kana zaune a nan sai ka ce ka wani bushe gaman wani bango. Ga wannan kalafar da shi.
Na gode abokina. Kamar ka san abin da yake damuna kenan. Zaman da ne anan ina tunanin ina zan je in samu abin da zan sa a cikina. Rabona da cin abinci wallahi tun jiya. Gaskiya ne na ga alama ba komai abokina kawai ja kaya mu je. Ka san wani abu ne? Kana gama jan wannan kayan ka san me zai faru ne? Za mu asalin balan gwajewa ne ka gane ai za mu tuttuje mu hau babban layi ka gane ai. Ko ba haka bane? Zabozbo Zamboroto ya ba ƙarya alaji. Allah mutum ne dai ne wannan ja kaya mu je mun mala. Asama'u ta yi tagumi a ɗakin ta ita kaɗai ta rasa abin da yake mata daɗi yayin da ta tsinduma kogin tunanin rayuwarta da iyayenta da kuma yadda ta tsinci kanta a wannan gida domin yau kimanin shekara 5 kenan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Hai Ayuba. Na sabuwa ba da kanka a sare. A da ko. A ko yanzu ma. Na ganka cike da wata annashuwa da farin ciki. Ai dole ne. Wallah bari mana. Na zo ne in baka labari mai daɗi. Sai makaranta. A makaranta suka Kana nufin ka dawo da Karimatu kenan ko? Abadu Allah. Wa yake magana Karimatu? Matar da ne wa saki 3. Kar ka bata min farin ciki. Oh ya hakuri da Allah ina jin ka. Aha. Ai ranar ita yau. Za a daura min aure. Shine nazo in sanar da kai domin kai ne waliyina. Yayi daidai. Lalle abokina baka da kyau. Wato har ka samu wanda zaka cike gurbinta kenan? Ai wallahi Audi ba zan saurara ba. Sai na ƙara haɗa hudun nan cif kuma masu zafi. Yayi daidai gogana. To gaga. Kafin abu ya nisa ban kuɗi na. Haba Audi. Sai ka ce kana bakin ciki da ni? Yo ai ba magana bakin ciki bane. Ka san dai duk mutumin da jajibo aure a wannan marar yana da shi. Kuma ka san dama jari na taba. Wannan bala'i naka. Ba ni. Biyu ne ko? A uku ne. Uku ne. Gashi. Yawwa. To ai kaga yanzu labari ya canja. Ice ko dai shikenan. A shikenan. To da wace za a yi kuma? Kai dai ka bari idan ka je ranar zaka ji. Haba Ayuba. Yanzu duk amanar da ke tsakaninmu ni da kai ba za ka gaya min matar da za ka aura ba to wallahi je ka nemo ta. Je ka nemo ni. A'a. Na fasa. Haba Audi, na mene ya daukar zafi haka? Ayo gaskiya ne mana nemo ni. To zan gaya maka kowace ce ita. Amma amana domin ina tsoron yan bakin ciki. Ina jin ka. Tani ce. La ilaha illallah. Tani? Kwarai kuwa. Matar mai riɗi? Ah, kwarai da gaske. Kwanakin ba an yi mun yi magana ta koko. Kai yi mutumi na. Lamarin nan naka wallahi yana ban tsoro. Kai. Ai ne Ayuba. Ban taba neman mace na rasa ba. Kuma kai ka san ni sarai. Allahu akbar. Lamarin ka yana ban tsoro. To yanzu da Allah dan nabi aina zaka aje ta a wannan gidan? Hawa Audi. Hawa bai zace da wannan kwarbabban gidan. A can zan zauna. Ga talabijin. Na'am. Ga janareto. Ga taliya da miya. Ga balarabiyar amarya. Wayyo Allah duniya ta zama sabuwa. Allah tsaya. Tsaya. Kana nufin auren ɗauki sannan ka zaka yi kenan ko? Kwarai da gaske. Kai goga. Amma fa da Allah ka sa kayan nan naka masu kyau. Insha Allah. To ba sauka lafiya. A ba za ka taka mun ba. To mu je. Ina wannan farin cikin ba za ka yi. Ni dai baban Madam, Allah ya sani wallahi ba na son gunku asibitin nan. Kawai dai matsa mini kai. Sai kuma ki Malam Musa, rana fa ta yi da ƙyar za mu samu ganin likitan nan. akwai likita da na sani mun yi aiki da ita a cikin barikinmu kafin na yi ritaya zan iya buga mata waya za ta taimaka mana. To shikenan, mu je. Mu shige mu je. Wannan kuma fa? Baraka ce da ita za mu tafi. Ina? Wallahi ba zai yiwu ba. Aboki na dan ƙara jan wannan mai. Bar ta kawai. Shi ce. To ja wannan ma. Shaɓa ce. Babban haɗi ce saboda har da shuta a ciki. Bari haka. Kai. Ke fa gayan nan ina ma mugun gata amma kana wani basarwa wallahi. Ka san nawa na haɗa kafin ne wannan haɗin ka san nawa na kashe? Ya, alo, Yusuf kana ina ne? Ke Yau wannan. ina gida ka je ka samu. Ke wannan ba ulman ɗinka bane. Ina gida. Shine mana. Yawa Yusuf. Ke yau baka ji bane maganar shaddodi fa yake yi. Kaga rashin mutuncin da kake min ya isa haka. Kai da Allah gaskiya nake faɗa ma ina so in shigar da kai gari kamata ya ka je ka same shi
ya sama ma ko da shaddaɗe ne ka gane ka fita daga wannan tsummo karan da kake ciki ka gane ai. Na gaya ma abin da kake mu ba na so ku. Chill down abokina, just mellow down ka gane ai ka san ni da kai ba za mu tafi daban-daban ba ai ka san muna tare ai ko ba haka bane. Zabosbo Zamboroto ayya mana mutumi na ja mu je ba wani waye. Shikenan saboda da yake ni ce karkacecciyar kuka mai daɗin hawa ai idan za ta asibiti ko za ta kai yaranta asibiti baka taba cewa mu je tare ba ko in raka ta. Baban Badaru, ka san dai tuntun na ci ya faɗa maka. Ka daina saka na a sabgar wannan halittar. Na ce maka tuntun dama ba na so na tafi asibitin nan tare da ku. Don Allah na roƙe ka, ka yi haƙuri ka ɗauke ta ku tafi. To ai shikenan. Tunda haka kika zaba, shige mu tafi. Yawa ko kai fa. Na gode. Allah ya kiyaye hanya. Amin. Aikin banza. Allah ya shirya Hansatu. A da yan da ka kawo ne. A'a, ba malam Ayuba. Sai a gaisa ko? Ba magana gaisuwa ba komai kana ɗan nawa na kawo. Na shi afa ne Yusuf. Ya gida. Ya gida iyalai. Iyalai suna nan muna ta ba su haƙuri. A'a, da ka sa mana. Ka manta ina bin ka ragowar balas ne? Kai Yusuf baka da kirki wallahi. To, ka sani duk garin nan ba wanda nake sayayya a wajensa sai kai. Ina malam Ayuba. Ina ji. Amma ka san dai inda maka uzuri ko? Nawa kake bi na? Naira 4,500 nake binka. Amma yanzu zan ban maka su, amma sai dai mu haɗa lissafi gaba ɗaya. To waɗannan nawa za ka bar min su? Waɗanne daga ciki waɗanne? Waɗannan. Nan guda uku ne. Nawa za ka bar min su? To wannan zan ban maka naira 6,000. Wannan zan ban maka naira 5,500. Wannan kuma zan ban maka naira 4,000. Shi ne abin da zan ban maka. Wato kana nufin 15,500 kenan. 15,500 kenan. To Yusuf, zan ba da 10,000 gaba ɗaya. 10,000? Ƙwarai kuwa. Ina malam Ayuba. Na ga alamun wannan lamarin baka shirya ba. To duk sadda ka shirya kawai sai ka kira wani sai mu ci gaba da magana. Ba Yusuf. To nawa za ka bar min? Nawa za ka bar min su? Gaskiya zan ban maka 15,000. Na siya. Gaskiyar lamari wannan 15,000 shine abin da zan iya ban maka saboda kayan nan fa kai ka riga ka san abubuwa. Nace na siya. To daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, 11, 12, 13, 14. Mala Ayuba na ga 16,000. Yi mana. Na rage 1,000 a bashin baya. Wannan kuma na biya tas. Lalle Mala Ayuba wannan lokacin mai zafi ka dauko. To. Ha guda uku? Kai kuma ni da zan fito a babban ango. Babban mace fa zan aura. Ai ina jin nan da 'yan kwanaki kaɗan Yusuf sai dai ka zo waje na sare shadda. Da gaske? Ƙwarai kuwa. Kai. To Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar da alheri. Yusuf mai shadda na fa gode fa. Masha Allah. Godiya nake Yusuf. To ba komai Allah ya tabbatar da alheri. Amin amin Yusuf. Allah ya sa da mu za a yi. Amin Yusuf. Allah ya tabbatar da alheri. Godiya nake. Sai mun zo. To Allah ya tabbatar da alheri. Amin amin. Masha Allah. Subhanallah. Kai. Ai da sai gurin tela da yana kawai. Wayo. Ya dai? Cikina. Cikina.
subhanallah. To yanzu ya za a yi kenan? Mu je mana. Tsaya samu mai adai da sahu. Bari in je samu mai adai da sahu. A mu je can gidan kyauta. Ko na samu na huta a can. Wanne irin gidan kyauta kuma? Wash, wayo ciki na. Wash, mu je. Sai ta raka ni mun je can. To a kin ga irin ta. Shi yasa na ce mu taho da baraka. Kika ki. Wash, mu je Malam Musa, mu je dan Allah, mu je. Mu je dan Allah, mu je. Iya, yawa. Ka gani sai yanzu ko? Na dan biya ta kasuwa ne. Harisu bai dawo ba ne? Bai dawo ba ne. To ina ran ne ya tsaya haka? An yi ciniki a cikin shagon? Wani abokinka ne ya zo. Wanne? Gota. Kai banza Allah, geto da ka ci. Matsala ta da kai baka ja kamar dan uwanka. Me ya kawo to? 4,000. To je ka miƙo min su. Kai ya ne? What? Salamu alaikum. Alaikum salam. Malam Ayuba mai mata da yawa. Rufai kayan ɗinki. Rufai sai ɗinki. Ai mu mace a gurinmu tamkar riga take duk lokacin da na ga dama sai in sutale ta. Ashe? In sa wata. Ya na ga ina yaran naka ne? Na aike su kasuwa. Abin ya zo ne ko? In je mai tsoron wanka ba. Ga su. Lalle bana Malam Ayuba bana harkar babba ce. Aiki za a yi mun irin na zamani mai tsada. A gwangwaje ni. Lallai. An Asabe. Zauna magana nake so mu yi da kai. Dan Asabe wai me yake damun ka ne? Wato abin da nake gudu kai ya faru da kai sai da ka bari ya faru ko dan Asabe. Na me nai? Abu baka ma san abin da kai ba. Kwana nawa kenan kana shigowa cikin gidan nan cikin wani yanayi. Wato dan Asabe so kake ku hada kai da mahaifinka ku kashe ni ko? A'a inna. Dan Allah ke haƙuri. Ni ma abin da nake ba dan san raina ba inna. Dan Allah ke haƙuri. Dan Asabe, kar ka fasa. Ka yi abin da ka ga dama. Duk da kuka waye gari, ciwon zuciya kama na faɗi na mutu. To kun ga hankalinku zai kwanta ko? Za ka gama inda kai mun kuɗi na. Ko suna kakkarya ka kamar kara. Ni ban kashe maka kuɗin ka ba wallahi anan na ajiye. Malamin ku ya ce mu ba kwasata. Amma fa ni ban yadda ba. Matso nan. Billahi laji idan na caje ka daga kuɗi na a jikinka. Sai na yi ma dukan da ko uwarka ta ganka ba ta shaida ka ba. Da waye da suka shiga shagon nan? Dan bayar da gayi. Gayi ya shiga shagon nan? Da ya ce mai ba abin da zan bashi shine ya ce bari ya shiga ya duba ya gani da kansa. Lalle gayi ya ci kuɗin wuta. Za a yi balbalin bala'i a garin daɗin kowa. Billahi lazi, tashi ka je. Kai! A gaskiya ƙawata, duk makirci na wallahi kin fili. Kin shallake tunani na gaba ɗaya. Kar uban nan kai ya sa ke idan bamu iya makirci a garin daɗin kowa ba, ai a canja mana suna. To yanzu dai ya za a yi. Ai mutumin naki ne ke da san baɗa mun kira ke ta daga. In daga an ce masa me? Ki daga. Kin ga ce ne masa kina bayi. Yanzu na zamu tafi.
Hello Malam Musa. Ga mu nan zuwa, na dan zaga bayan gida ne, mun shiga bayi ne, ga mu nan yanzu za mu fito. Yanzu menene abin yi? Tafiya zami. Ina? Asibitin? Yi mana. To ai idan ba mu je ba ma, rashin zuwan mu zai haifar da fitina. Zai ci gaba da haifar da fitina. Amma idan muka je sai a wuce gurin. Ban gane ba. Bari in dauko mayafi na mu tafi. Tafiya zami. Allah malam ka canza ɗabi'an nan taka. Ta me? Ta rashin sallama mana. Lalle sabuwa uyanki yayi kauri. Wato yanzu duk magana da kika ga dama ma faɗa min ita kike ko? Allah ya baka haƙuri. Da haƙurin da ta mutu sadakan nawa kika bata? Na ce dan Allah ko zan samu 200 nan wajen ka in cika in siya garin masara. Ai ke kin ji. Duk lokacin da na shigo sai kin tare ni da tambaya kala-kala. To ba ni da shi. Yanzu malam kana yau kanka adalci kuwa? Ka dubai da kalarka take sauyawa saboda daɗi da kake ci a waje. Mu kuma nan ka ki ɗaukar ɗawainiyan mu kuma alhali kana da shi. Ka bar 'ya'yanka sai ka ce almajirai. Shikenan abin ya zo. Daman tun safe na ga take-taken ki. Wallahi ki kiyaye. Zan ɗauki babban mummunan mataki a kanki. Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Malam tura fa ta kai bango. Ni da kaga ina raga maka kawai darajar aure nake raga maka. Amma na gaji na kuma daina. Saboda haka tsiyarta dai kawai ka ce zaka sake ni. Sabuwa ne yake faɗa wannan? Kai fa, kai mana. Sabuwa? Malam na dina jin tsoron barazanar ka. Sannan idan ko ka sake ni ba inda za ni sai da ka ɗebi kayanka ka fita da gidan nan don na ci gado. Abin na ke babba ne. Bari in fitan bar miki gidanki. Bari in fitan bar gidan. Masifa ki ta ƙare a kanki. Alo? Sisalani? Turo mu Malam Musa da Allah. Likita, dan Allah, dan Annabi ki taimaka ki rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa miki dan Allah. Wallahi ko nawa ne zamu baki dan Allah, dan Annabi. Likita, dan Allah ki taimaka mana. Ciwon mace ne, mace ne. Ki rufa mana asiri ki taimaka mana dan Allah. Kware kuwa, ciwon mace ne, mace ne. Ga sakamakon matarka Hajiya Hafsa. Yawwa, to masha Allah. Likita wata nawa ka samu? Malam Musa. Matarka Hafsa batta da ciki. A sati mai zuwa cikin shirin ina sawo kai sai na ji wani abu a muƙamuƙi na wubo kamar lantarki. Ka san da zafin nama da kuma gaggawa kai duka a lokacin da na haɗa ƙarfi na dunkule ina kawo dukan nan bala sai ka kawo kai sai kuka yi aran gama. Malam Musa tunda kai kayi bayani mun ji bayanin ka kyale ta mu ji ba a sinta in ya so kai sai kai magana daga baya. Kaka ina farfesun nan da kika min na miyar kazan nan to ita nake so a ƙara yin irinta sak. Hajiya lafiya ba wallahi kina siyan irin dabbobin nan da suka kusan margayawa ake yanka su. Yawwa ai dai ka ji iya abin da ta ce ko? Ban gama magana ta ba Malam Musa. Hazatu ki saki.